shahararren shirin nan mai dogon zango wanda kuke kauna ko in ce wanda kuke bibiya mai suna uku so uku. Muna kawo muku shi a duk ranar Juma'a da misali. Muna muku godiya sannan muna ƙara muku jinjina da miƙa godiya ta musamman ga irin gudunmuwa ko kuma in ce goyon baya da kuke bamu da ƙarfin gwiwa a madadin kamfanin. Albashirinku mutanen Najeriya da ma wasu ƙasashen na ƙetare na kusa da Najeriya. Nesa ta matso muku kusa, za a buɗe wani gagarumin katafaren shago mai suna Daraja Communication Center wanda yake a ƙasar Najeriya garin Kano, kan titin Kuntau da kuma Forestry da Yamadawa. Wanda wannan katafaren shago suna sai da kayan wayoyi original, kayan su dinna waje ne kamar su charger, airpiece, airpod, iWatch, memory da kuma flash card reader da kuma adapter. Kai bugu da ƙari har da sauran wayoyi kamar su iPhone da kuma Tecno, Johnny, Samsung da kuma London News. Da ƙananan wayoyi kamar su Airtel masu Torchlight. Kuma bugu da ƙari sun hada da sai da katin Go TV, DSTV, StarTime da kuma Ketco, wanda kana daga gida za ka iya kiransu su sanya ma ka sa musu kuɗinsu. Kuma sun hada da sai da data kamar ta MTN 1 gig akan naira 300, 2 gig akan naira 600, 3 gig akan naira 900 da kuma kowane gig kake so suna da su. Za ku hanzarta domin in an buɗe shagon na akwai wani discount da za su na 10% discount da za su cire a satin farko na buɗe wannan katafaren shago. Kuma za ka iya zuwa ka yi depositing, a yi ma transfer ko kuma ka yi withdrawing a baka kuɗi cash. Suna da POS, kuma POS ɗin su ga network ka koda yaushe ka je ba a rasa su da kuɗi a wannan katafaren gagarumin shagon mai suna Daraja Communication Center wanda yake kan titin Kuntau Forestry da kuma Yamada. Kada ka sake, kada ki sake a baka labarin wannan cin garaɓasa da za a yi ta sabuwar shekara a wannan katafaren shago mai suna Daraja Communication Center. Nesa ta matso kusa. Uku sau uku. Sanarwa ta gaga mai matuƙar muhimmanci ga duk wani makallacin shirin fim ɗin uku sau uku. Ku biyo mu don jin wannan sanarwa mai matuƙar muhimmanci. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tam, yi mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun saki shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Kamar yadda kuka sani, shirin fim ɗin uku sau uku shiri ne da ake saka muku shi a duk ranar Juma'a da misalin karfe 8 na dare a kan tashar nan ta AKA Amfara, wanda a nan kawai kuke iya kallon shirin fim ɗin uku sau uku original. Idan kuka kula za ku ga yau kusan sati biyu kenan ba a saki shirin fim ɗin uku sau uku ba. To idan kuka duba za ku ga akwai masu amfani da wannan suna na shirin fim ɗin uku sau uku suna yaudarar ku. Idan kuka shiga za ku ga ba shi bane. To ko daga nan ya kamata da ku gane akan tasha ɗaya za ku iya samun shirin fim ɗin uku sau uku akan tashar nan ta AKA Amfara, wanda AKA Amfara Multimedia kamfanin shi ke ɗaukar nauyin shirin fim ɗin uku sau uku da sauran waƙoƙi na Musbahu AKA Amfara. Ku je ku hanzarta domin kallon shirin fim ɗin uku sau uku ci gaba. Ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa akan tashar na ta AKA Amfara Multimedia. Mun gode ga jin wannan sanarwa ta mai matuƙar muhimmanci.